Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa barkamu da wannan lokaci da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillah yan uwa, yau dai muna cikin farin ciki da murna sakamakon wani alkhairi da ya same mu. Alhamdulillah muna gode wa Allah subhanahu wataala wanda ya yi dare ya rana ya halittar ɗan adam, wanda ya halicci komai da kowa, wanda ya halicci duniya da lahira da abin da ke ciki. Muna matuƙar godiya, muna fatan Allah ya ƙara mana ninkin ba ninkin, ya ƙara mana mai albarka mai amfani, wanda zai amfani mu duniya da lahira, wanda zai amfani mu ya amfani ƴan uwanmu da ma wanda ba ƴan uwanmu ba. Alhamdulillah masha Allah, ku taya mu da murna nan, ku taya mu da addu'a da mu da ku duka. Allah ya ba mu sa'a, ya ƙara ba mu nasara akan duk wasu abubuwa da muke yi na aikin mining ɗin da muke yi, saboda shi harkar mining aiki ne. Indai kana mining to kana aiki ne, kamar a kira ka ne a baka aiki. Yanda ka yi rijista a platform da kake mining ɗin nan, kake shiga kake yin mining, to tamkar an ɗauke ka aiki a wani kamfani ne kana aiki. Iya haƙurinka da ƙoƙarinka na yin abin da ya dace, iya abin da za ka samu insha Allah. Saboda haka Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya, sannan ya ƙara mana nasara da sa'a. Verychat Network alƙawarin da suka yi na ba da note da suka ce za su ba mutane a duk wanda ya gayyaci mutum 31 kuma ya kasance yana mining yadda ya kamata, baya wasa, baya tsallake rana, kullum zai shiga ya taɓa ya fita, za su ba da note, za su ba da wani kyauta. To wannan kyautan alƙawarin da suka ɗauka sun cika, sun ba wa mutane duk wani wanda ya abin da ya kamata, to sun ba shi wannan note ɗin. To alhamdulillah ni ma ina daga ciki, sun bani wannan note ɗin. Saboda haka alhamdulillah muna gode wa Allah subhanahu wataala, muna roƙon kuma Allah ya ƙara mana nasara da sa'a da dacewa da mu da ku baki ɗaya. Saboda haka ina ga sati ɗaya da ta wuce ne da ko sati biyu da suka tura min saƙo a email ɗina, to ni ban ankara ba. Shine yau na yi tunanin ya kamata in duba tun lokacin da na yi apply na KYC na tura, ban ga wani saƙo ba. Nake tunanin to ya kamata ya zuwa yanzu in KYC ya karɓu in ga saƙo, amma bai karɓu ba. Tunda na tura KYC ya kai sau 3, suna yi min message suna gwada min cewar bai yi ba, ina sake ba. Sai wannan karon naga kuma ban ga saƙo ba. To ina shiga cikin email ɗina sai naga sun turo min saƙo. To ina duba kuma sai naga saƙon ai ga dukkan alamu ban buɗe shi ba, ba a buɗe shi ba. Sai na buɗe shi, ina duba kawai sai naga suna bayani akan suna bayani akan KYC da nayi yayi approving, wato ma'ana ya karɓu, KYC ya karɓu yayi. Sannan kuma sun bani damar na yi claiming na note da suka bayar, da suka bani. Sai na yi shiga na yi claiming yadda na fahimta, na bi abin, na bi procedure abin, na yi claiming. Suka gwada mun in sa Verychat ID ɗina na sa. Bayan na sa suka turo min wani code na sa. Bayan na sa suka gwada min cewar na yi sending zuwa wallet ɗina. Na taɓa na yi sending, suka gwada min 66, na taɓa OK. Bayan ma haka sai na fita, sai na je na shiga cikin Verychat app ɗina. Ina shiga sai na ga ɓangaren da ake turo saƙo, na ga an turo saƙon guda biyu. To ina shiga sai na ga saƙon farko code ɗin da suka turo min, ta nan suka turo min, amma sai ya hauro ta saman screen ɗina, ban shiga can ba, sai na ɗauke shi, sai na karanta shi na sa. Saƙo na biyu kuma sai na ga suna mun bayani akan cewar in je in shiga wajen wallet ɗina shi. In na shiga zan ga abin da suka tura min gashi nan a rubuce. Ina zuwa ina shiga kawai sai na gani, sai na ga sun tura min Very coins guda 2,929 already suna cikin wallet ɗina yanzu. Kai to alhamdulillah na yi farin ciki sosai, na gode wa Allah. Saboda haka yanzu bari mu je in gwada muku cikin email ɗina, in tabbatar muku daidai yadda abin ya kasance. Allah ya samu dace. Yawwa, to ina zuwa, ina shigowa cikin email ɗina haka. Yawwa kamar haka, na shigo kamar haka, sai na yi scrolling up, na ɗan duba, ina duba kawai sai na ga alaman N ɗin nan, sai daga wannan alaman N ɗin
ya abin yake dawa baya. Wannan alaman ɗin sai na gan shi, sai na ga an rubuta node, sai na ga sun sa KYC approved your very node, kawai sai na taɓa shi haka. Na taɓa shi haka sai na ga gashi nan kuma ashe sun turo mun sako ban sani ba, ashe KYC da na yi already ya karɓu. To alhamdulillah, kana ja sama, in ka ja sama za ka gashi nan Verychat ID, gashi nan ID ina B.AMEENCI-NG shine ID na, gashi nan claim wallet address. To anan in ka ƙara ja za ka samu wallet address ne, za ka copy wallet address din sai ka je ka ɓoye shi a wani wuri, amma sun ce banda screenshot a yadda suka faɗa, banda screenshot. Sai dai kai copy ka je dai wani guri ko ka samu takarda mai kyau ka natsu ka rubuta su daidai, saboda in kai mistake shi kenan ka samu Allah. Ka samu takarda ka natsu ka rubuta, ko kuma kai copy na shi ka je ka ajiye a wani guri da wanda ka san safe ne. Awa. Bayan haka kuma a ƙasa, bayan wannan bari in gwada muku dai. Yau to in kuka duba gashi nan an rubuta claim wallet address, a nan ƙasa kuma gashi an rubuta private key. To wannan private key din sun yi bayani a kansa akan mutum ya ɓoye shi a inda kare yadda ya tura ma wani, kare yadda wani ya gan shi. Ana so mutum ya ɓoye shi, yana da matuƙar muhimmanci. Sai ka samu wani guri ka ɓoye shi, ko ka natsu ka rubuta shi a takarda, ka yi kyakkyawar rubutu, ka rubuta shi da yadda yake. Akwai, za ka iya samu akwai manyan baƙi a ciki, akwai ƙanana, akwai lambobi, akwai kuma baƙaƙe. To haka da wallet address da wannan claim wallet address da kuma wannan private key din sai kai copy na su ka je ka ɓoye su a wani waje, ko ka samu takarda ka rubuta. To bayan ka rubuta, bari mu je ƙasan gwada muku inda ake taɓa a claim ɗin, ai wannan claim ɗin. Yau to gashi nan, nan ga wani bayani da suke nan gurin, suna bayani akan mutum karya tura ma wani wannan private key ɗin. Never share your private key with anyone. Kada ka yadda ka tura ma kowa wannan abun ya gani, kada kuma ka yadda ka buɗe shi ma wani ya gani. Kun gane bayanin da suke a nan kenan. Sai kuma nan bayanan da suke duk akan matakan da mutum zai bi wajen adana shi da sauransu. To idan kai scrolling muka taho ƙasa, yawa gashi nan, wannan jan rubutun inda suka rubuta claim page ɗin nan shi za ka taɓa. Claim page ɗin nan shi za ka taɓa, shi za ka taɓa sai kai claiming na wannan note ɗin da suka bayar. To kana taɓa shi zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan me za ka yi? Ka ga nan inda aka rubuta, nan inda aka rubuta my very ID nan, to sai ka zo nan, sai ka taɓa nan, sai ka rubuta ID naka na very, shine wanda idan link, referral link ɗinka za ka shine a ƙarshe. Ai za ka san ID ka ai. To ID ka shi za ka rubuta nan. Kana rubuta shi sai ka taɓa wannan send login code to Verychat app nan, wannan gashi nan sai ka taɓa. Kana taɓa nan zai wuce. Yawa kana sa ID naka, in ka taɓa, in ka tura za su gudu ma haka. Gashi nan verification code send to Verychat app code expire in 1 minute 40 something seconds. To idan baka gani a saman screen ɗinka ba haka, kamar haka, na game su inda suka turo bayan da za mutum ya dan buɗe shi. To sai ka je ka shiga app ɗinka, sai ka je ka shiga app ɗinka na Verychat kamar haka. Sai ka nemo Verychat, bari mu ga. Yau to kana zuwa cikin Verychat ɗinka haka, a nan za ka ga alaman saƙo ya shigo, sai ka taɓa shi, sai ka shiga. Yau ta kun ga saƙon da suka turo, kun gan shi? A'a, an yi wannan shi ne kuwa.
Ok, so already saboda na riga na yi shine ba su turo, suka ƙi su turo code. Saboda already na riga na yi, sun turo code na sa na shigar ya wuce, kuma na tura, sun tura mun shi yasa. To kana zuwa dai nan za ka gansu. Sai ka in kufa za ka yi sai ka kufa, in kuma inda namba 4 ne kawai sai ka yi karanta su. Na ga namba 6 ne. Kana riƙe su a kanka kawai sai ka koma can. Kana dawowa nan sai ka rubuta su alaji. Kana rubuta sai ka taɓa verify now. Kana taɓa verify now ɗin nan, gashi nan suna gwada mun input your verification code. Kana taɓa zai wuce. Yana wucewa za su gwada ma cewar ka tura shi zuwa wallet ɗinka. Ka tura zuwa cikin wallet ɗinka. To sai ka taɓa send ɗin. Kana taɓa send ɗin nan, shikenan za su gwada ma 66. Suna gwada ma 66, in ka koma cikin Verychat naka za ka ga wannan saƙon. Wannan saƙon da suka tura mun ne bayan na tura. Kun gane? Wannan shine saƙon da suka tura mun, wannan code ɗin wanda suka ce yana expire minti 1 da sakanni. Bayan haka kuma shine sai suka tura mu wannan. Gashi nan suka ce very claim amount 2,929, 2,929 suka ce your very note claim is complete, please check in your wallet in the button menu. To sai na fahimci suna nufin in shiga cikin wallet ɗina zan gani. Kun fahimta? To sai na yi back, sai na fita, sai na dawo nan, sai na zo na taɓa wallet. Bari mu shiga wallet ɗin sai ku gane wa idon ku domin ku tabbatar waɗannan mutanen fa ba da wasa suke ba. Saboda haka ya kamata in kana mining na Very ka tsaya ka natsu. Yawwa to gashi nan ya buɗe mana. To idan ku duba za ku ga gashi nan gurin sai da 0 ne ba komai, amma suna bani wannan nufin. Gashi nan ya zo Very, sun bani Very guda 2,929 da 0. Yanzu kana shiga account ɗinka, inda ba su baka wannan, kana shiga wallet ɗinka za ga 0. Saboda haka Allah ya datar da mu baki ɗaya. Yawa wannan shine. Allah ya sa alkhairin da ke ciki har da mu za a ci, insha Allah. Saboda haka wanda yake mining Very ya mai da hankali, yi abin da ya dace. Wanda ya san ba yi kuma to a shawarce ya fara. Idan kuma mutum ba zai yi ba wanda zai saka dole. In ba za ka yi ba, ka yi mana addu'a da fatan alkhairi. Sannan kuma Verychat, a yadda suka faɗa, Verychat zai fara da farashin 0.5. Idan ta tabbata ya fara da farashin 0.5, to idan mutum yana da guda 1,000, idan ya sai da su in dala, guda 1,000 zai kama dala 500. Dala 500 kuma in ka canja su zuwa naira zai baka 700 ne. Saboda haka 'yan uwa, Allah ya samu dace baki ɗaya. Alkhairin da ke ciki Allah ya bamu.
Ya ini ada